Me yasa da yawa daga cikin matasan Afirka a kowace shekara akwai dubbanni da suke barin ƙasarsu Afirka domin su tafi can ƙasashen Turai da nufin neman aiki da nufin neman 'yancin kai. A kowace shekara dubbannin matasan Afirka ne ke wannan. Barin ƙasar Afirka su tafi can ƙasashen Turai wajen neman kuɗi ba shi bane matsala. Sai dai hanyoyin da suke bi ne kafin su isa a can Turai su ne suke da haɗari sosai. Galibi sai ku ga mutane za su tashi misali mutum 100 a cikin garinsu da nufin su tafi Turai ta ɓarauniyar hanya. Lokacin da za su isa a can sai ka tarar da cewa watakila mutum 30 ne kawai suka yi saura daga cikinsu. Sauran jama'a ko dai ya kasance sun bata akan hanya an rasa inda suka yi, ko kuma ya kasance yunwa ta kashe su, ko kuma kishirwa ta kashe su, ko kuma ya kasance an dakatar da su. Wannan shine hadarin da ke cikin barauniyar hanya ta shiga Turai. Na farko dai za a yi tafiya ne a cikin Sahara wadda tana da tsawo sosai. Wani lokaci sai ku ga guzurin da mutane za su ɗauka baya isa, saboda haka wasu sai su rasa rayukansu ne ma a can. Bayan an gama tafiya cikin Sahara zai kasance ne yanzu za a shiga cikin wuri ma mafi hadari. A cikin Sahara ruwa ne matsala ko ba haka ba, to yanzu za su shiga wurin da ruwa ne masu kafiya, ma'ana teku kenan, inda a cikin wannan tekun wani lokaci sai ka ga jirgin da suke shiga adadinsu ya ɗara na mutanen da ya kamata a ce sun shiga a cikin wannan jirgin. Misali idan jirgin yana ɗaukan mutum 30 ne sai ka ga an aza masa wajen mutum 200. Shi yasa wani bi domin yaƙi, domin samun wurin zama, domin mutum ya zauna da kyau, sai ka gama suna ta tura junansu, wasu su fada a cikin teku, shikenan an tafi an bar su. Kifi zai zo ya canye su ko kuma su mutu har su isa a can. Bayan kuma sun samu sun tsallaka a cikin ruwan waɗanda suke da rabo, yanzu kuma akwai wani yaƙi babba, shine ta hanyar shiga ta iyaka, inda a nan ne da yawa sai a dakatar da su, wasu kuma a halbe su, wasu su rasa rayukansu a can. Da dai sauran kalubalen da suke fuskanta. Wasu suna yin nasara su isa har can kasar Turai sannan su samu aiki kuma ku yi kuɗi, wasu kuma akan hanya ne kawai suke rasa rayukansu. Abin tambaya anan shine me yasa duk da irin hadarin da ke cikin wannan barauniyar hanya har yanzu dubbannin matasa wasu 'yan Afirka suke sha'awar tafiya a Turai ta hanyar wannan barauniyar hanya? Kenan kun ga abin da zai sa mutum ya ɗauki irin wannan hadari ba ƙaramin abu bane. Wani saboda yana cikin mawuyacin hali ne ya ce a ƙasarsa babu aiki, ya samu sana'ar yi babu, wani babu mai taimaka masa, shi kaɗai ne a cikin ahalinsu, sai ga cewa maimakon ya tsaya nan yana ta fuskantar wulakanci, ai sai ya ɗau hadari ya tafi can ƙasar Turai ya gani idan zai yi sa'a. Kenan kun ga abubuwan suna da yawa. Kada ka ce a'a wai wannan dalili bai isa ba ya sa mutum ya bar ƙasarsa ya ɗau barauniyar hanya mai hadari domin ya shiga ƙasar Turai. Idan kai kana cikin mawadacin hali, wani ba haka ne yake ciki ba. Kai yadda tsarin rayuwarka yake na wani ba haka ne yake ba. Amma maganar gaskiya, duk da cewa dai mutum yana cikin mawuyacin hali, yana buƙatar neman kuɗi, yana buƙatar neman 'yanci, ya san da cewa wannan hanyar tana da matukar haɗari sosai. Kafin ka kami wannan hanyar ya kamata ka tsaya ka yi lissafi sosai, kaga idan za ka iya. Sannan kana kama wata hanya za ka yi tafiya, ka ɗauka ɗayan biyu ne, ko ka mutu akan hanya ko kuma ka isa da ranka. Ya kamata ka san wannan. Shin ku yanzu kuna ganin ya kamata mutum duk irin mawuyacin halin da yake fuskanta a cikin rayuwarsa yanzu na Afirka ya bar ƙasarsa sannan ya tafi ta wannan barauniyar hanya zuwa Turai, duba da irin hadarin da take kunshe da shi? Ku bani amsa a ƙasa.